Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk sanda na kwanta bacci haske ne wai a ina hasken nan yake ne. Kuma an banda abun Fatima. Ke kike tare da haske. Ai ke kike kwance kike bacci akan haske wato kin san me akan hasken tarauni kike kwance wato honorable Awwalu Aminu House representative na Federal Constituency ina mai tabbatar miki daga yau kin gama yin mafarki. Ai gashi nan ma ke kike kwance akan shi. Kin gan shi nan? Kin gan shi nan? Ha ba ko da na Kin gan shi nan? ni dai haske kullum bani da wani aiki sai dai in ga haske yana wulga min. Aiki shakura minki. Wato ba shi da wani buri illa iyaka ya ga ya taimaka wa al'umma ta fuskar ilimi da gina musu wato rijiyoyin burtsatsai da kuma taimaka musu ta fannin abin da ya shafi wato magunguna, asibitoci da malaria da ta addabi mutane. Kisa yanzu ana fa malaria ana yayinta don haka abba ya yi alkawarin matasa ma bai bar su ba su ma sai ya taimaka musu kan abin da ya shafi harkar wasanni da sana'o'i mabambanta da ma mata ya ce a gaya wa mata domin ya yi alkawarin zai ci gaba da tallafa musu wajen ainihin ba su jari su je su ma su ci gaba da kasuwanci kada a rinka barin su a gida su rinka zama kullun su kenan sai an samu a basu wannan alkawari sai na wani rabul. To alhamdulillah Allah mun gode maka ai ban ga ta zama ba. Yanzu tashi zan yi na shiga makota don ka san mu ne da mata. Tattare mun fassa dai ta zan dinga yawo ina. An miki da gudu kwa yanzu nan makwa don haka na baki ta daga yau in kin ga kin yi mafarki to honorable Awwalu kikai insha Allah da haka matasan tarauni da matansu da mazansu da manyansu da kananan su fito konsu da kwarkwatar su dangwalawa haske hasken alkhairi honorable Awwalu wannan shine da haka daga yau da kin yi mafarki alkhairi kawai kika gani bari na shiga ne wanka na fada muku ai bai kuma ban ga ta zama ba yanzu zan je ci gaba da kokari na kenan mai gida. Ina kira da al'ummar tarauni da su fito kwansu da kwarkwatarsu domin su zaɓi honorable Awwalu Aminu ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar tarauni youth party alkhairi ne. Ina kira ga ɗaukacin al'ummar tarauni don su fito kwansu da kwarkwatarsu su zaɓi honorable Awwalu Aminu ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar tarauni wato hasken tarauni youth party alkhairi.